To yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi ne a inda muka kwana a jiya muna cikin suratul Luqman za mu tashi akan aya ta 13 وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم الله تعالى كتنا عند لقمان وإذ قال لقمان لابنه كي كتنا لقمان لقمان ya gaya wa ɗan ƙaramin ɗansa al-ibn shi ne ɗa namiji al-bint ita ce ya mace ya ce to ka tuna lokacin da shi Luqman yake gaya wa ɗansa ɗan ƙaramin ɗansa namiji wa ya izuru alhali shi Luqman yana yin wa'azi yana gargaɗi yana nasiha yana tarbiyyantar da ɗansa wadda haƙƙi ne na wannan uba ya kasance mai tsare ɗansa daga dukkan ɗabi'u marasu kyau mai kuma ƙoƙari ya ga cewa ya ɗora ɗansa akan ɗabi'u kyawawa yana cikin haƙƙin ɗa akan uba shi uban yi ma ɗan tarbiyya kamar da zamu ji kuma cikin haƙoƙin iyaye su kuma akan yayansu amma wannan gaba haƙƙi ne daman na ɗa na yaya akan iyayensu su wato ainihin saitar da su su ɗora su akan alƙibla da wadda ya dace duk uba wadda Allah mai arziki na yaya ko ɗa ko ya ko duka bai tsayu akan wannan haƙƙin ba to Allah zai tambaye shi ko ya kuma cikin rauni da muke da shi a yau a cikin al'umma shi ne rauni na iyaye maza wadda ba sa iya tarbiyyantar da 'ya'yansu ko don sun shagaltu da ayyuka na nema ko kuma don ita uwar mata bu ƙarfin shi akwai ɗan wanda ba zai iya faɗa wa ɗansa ba a gaban mahaifiyarsa ɗan a gaban matarsa kenan to wannan ya jawo al'umma mushkiloli da dama rashin iya yin tarbiyya ma 'ya'ya to Luqman alayhi salatu wa salam Allah ta'ala yana ba mu labarin irin abin da yayi na bujinta abin da yayi na ayaba shine tarbiyya ma ɗansa yace da ɗan nasa ya bunayya ya kai ɗan ɗana la tushrik billah kar ka yadda ka yi tarayya da Allah tabaraka wa ta'ala a cikin bauta wannan shine shirka kuma wannan shi ne wato mafi girma na zunubi shi sa kakan tsoratar ne da abu mafi girma kafin a zo karɓan ƙanana domin idan kai nasara ɗanka ba zai shirka ba to ka kusan gama aikinka amma duk abin da ɗanka zai zama a duniya ne wanto zai shirka da Allah ka yi hasaran wannan ɗan to a yau mutane suna yin tarbiyya ma 'ya'yansu amma wasu ba sa damuwa da ɓangaren shirka suna tarbiyya ma 'ya'yansu su zamanto manya-manyan mutane a duniya idan to ya fi kowa iya turanci ya fi kowa iya lissafi ƙwararren likita ne injiniya ne na gaba ya zama accountant ya zama kaza amma yaron bai da addini sai ya kai shi ya kashe kuɗi mai yawa a makarantar St. Mary's a makarantar kaza saboda ya iya turanci kuma da yawa 'ya'yan manya an fi samun su da wannan kuskuren abin da ya shafi shirka da addini bai dame shi ba ƙarshe sai yaron ya zo ya zamanto ƙwararre a ɓangaren rayuwa amma a ɓangaren addini ba ruwansa da addini da ya jawo iyayensa sun kai shi makarantar da za a ba shi kafirci za a ba shi ilimin duniya zai zama ba a duniya amma ba da lahira wannan kuskure ne
ko dan ka bai iya kowani sana'a ba to ka tabbata ya san addini bare uwa uba idan ka dora shi akan tauhidi to kuma ka dora shi akan sana'a ko boko ko abin da ke kama da haka to sai Luqman yace kada dan sai shirka shine abu na farko duk inda za ka yi danka a ce yana rufe ido a ce yana taɓa girji da girji kafin ya ci abinci to kashi na uku wani a masallacin nan a cikin ramadan din nan bayan ɗaya daga cikin kwanakan muka yi tafsiri ya ce a wani abu yana damun sa nace menene ya ce ake banta ake banta ya ce yanzu akwai abokinsa ya'yansa duk kiristoci ne ba su da addinin musulunci saboda haka yana cikin damuwa shi abokin ma mai magana yana cikin damuwa ya ce tuwa ya za a yi na ce tuwa ya za a yi me ya jawo domin ɗabi'ance shi ne ɗa ya bi ubansa ya ce to ai matar ba musulma ce ba na ce ai dokaji dokaji makarantar da suka je ma ba na musulunci ba dokaji to yanzu matsalar da ake tattaunawa bayan wannan cikin wannan ramadan din a cikin masallacin nan shi ne ɗaya daga cikin yaran zai aure amma za a yi ne a coci to saboda haka mutum ya tsare ya kula kada mutum ya bar lahiran ƴaƴansa a hannun waɗansu gobe kiyama zai nadama Allah ba zai bar shi ba shi yasa ake kawo mana kissan Luqman saboda musannawin da yake kanmu haihuwa ba kawai murna ba ne na amma haihuwa a yi ta suna ana ta biki ya wuce nan akwai ayyuka da dole sai ka yi su idan baka yi su ba sai ka yi nadama sau dubu na wannan haihuwa daga ciki rashin tarbiyyar wannan yaron kuma yanzu cikin matsalolin da ake da shi a yau musamman iyaye maza ba sa tsayuwa tsayuwan daka akan tarbiyyar yaransu wasu sai su bar mata wasu kuma matan ma su mazan suna tsoron matan akwai mutumin da ya kai ɗansa makarantar addini na ba da kisan can baya ita wata ce ba a dukan shi ta gaya wa makarantar ba a dukan shi kada a dake shi uban yana ji da shi aka zo ya kasa magana sanda bayan ya sun fita waje sai kamar ya manta wani abu sai zo gaya wa shugaban makaranta cewa in yi laifi a dake shi to irin wannan uban a gida me zai iya wannan ba kuma yaron yana maraya ba ce ba ya da uba ba zai iya gaya mata ba duk kuma sharrin boko ne shi dan boko ba ba ruwansa no yana da magana da hanci za ka je gaban Allah kai bai sura ka Luqman Allah yana gaya mana ya abin da ya dace ya soma da tauhidi ya soma da addini haka ake so gidanka yaranka su tashi da addini inna shirka lalle shirka la zulmun azimun shirka zalunci ne mafi girma duk zaluncin da ake babu wanda ya kai shirka shine hada Allah tabaraka wa ta'ala da wani Allah shi ya halicci sammai shi ya halicci ƙasa shi ya halicce mu shi ya halicci ruwa abinda muke ci iskar da muke shaka duk shi ya mana to bai kamata ka hada shi da wani ko a kasancewa a tauhidin rububiyya din shi shine halittun da yake ka hada shi da wani wajen yin su kar ka ce wani ya taimaka ma Allah wajen yin sama ƙarya kake kar kuma ka bauta mawa Allah ka bauta ma wani shi ma ƙarya kake kuma kar ka canza mai siffofinsa da sunayensa kuma ƴaƴan ka ka dora su akai mazan su da matan su yesterday we have read that Allah subhanahu wa ta'ala says that he bestows hikmah to Luqman. So part of the hikmah of Luqman is what we are going to hear today. Allah says, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ. Recall when Luqman said unto his son, وَهُوَ يَعِظُهُ, while he was admonishing him, he was calling his attention, directing him in order to worship Allah subhanahu wa ta'ala. يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ
O you my son, do not associate partner unto Allah the Most High. So this is started by teaching him to know the position of Allah the Most High, how exalted is Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, and the only one worthy of being worshipped. Every parent must discharge this type of responsibility towards his child or his children by training them, by bringing them up in line with the teachings of Islam, especially according to the principle of Tawheed, which is the first and foremost thing that a servant of Allah should know. However, many parents today are culprits of training their children, or a total failure as far as training children is concerned. We find out in some households it is only the women, the wives, that are making effort to make sure that the children are trained well. But what can they do if there is no contribution, joining hand from the father? Then there is no way that training can be achieved. And sometimes you find out that it is the parents or the fathers who are making effort, but the wives are so terrible that the husbands are fearing them, to the extent that he cannot decide anything in the house except where she approves. So that's why it is the school she decides that the father will take his child. No matter what that school is teaching the children, even if it is school that belongs to the non-Muslims and the aqidah being taught is contradictory to the aqidah of Islam and the Muslims. That's why you find out that some children will turn into being non-Muslims. Just in this Ramadan, as it has been mentioned, a brother came expressing his deep concern about the children of his friend, all of whom are now Christians. So on inquiry, what happened? What was the reason why they become Christians? The first reason that he married a Christian lady who influenced those children and they are now Christian. He lost every one of them. He did not have anybody behind him. And one of them has reached the age of puberty. He is soon getting married, and the marriage ceremony and everything is going to be conducted in the church. What is this father going to tell Allah subhanahu wa ta'ala for bringing into this world people who will say Allah is three in one? So some of the problems of the training is the handiwork of the father himself right from the beginning. What makes him to marry a Christian lady? After all, we have so many Muslim ladies who are not married. We have those who are virgins, we have the widows, we have everything. But he closed his eyes, he go and marry a Christian. Now this is the consequence, starting from this world before going to the hereafter. Those type of fathers who are so loose that they do not have control on their wives, let alone the children, are those who will take their children to a school. They will pay heavily, and in the end, the consequence will be that their children are trained in line contradictory to Islam and the Muslims. What can you say about a father, a man, who took his son to a school? This is not tale. It is something that happened practically. The father and mother went to the school of their child. The mother warned and informed the principal that this my child should under no circumstances be beaten. Whatever he did, he should not be beaten. And the father was around, he did not say anything. It was after they left. Then he pretended to have forgotten something in the head teacher's office or in the principal's office. Then he went back.
he told him that if he commit any offense, let him be beaten. Meaning he cannot mention that in front of his wife, because maybe the consequence will be that it is the father who will be beaten when they return home. Yes. Then he went back and told the head teacher. And even the way he informed, he did not even open his voice. Perhaps she would hear from so many meters away. If she had, he is in trouble. Complete failure. Complete failure. Tell me how this father can decide, can take control, can take charge of his family. Tell me how he can institutionalize something that the wife did not approve, even if that is what Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger wanted the child to do. No way. So Luqman is setting example to us as a father, responsible father for that matter, who takes control over his family, the leader. قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُ. He was warning his child, admonishing him. The first and foremost thing, لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ. This is the first thing that a father should make sure that his child did not become a culprit of shirk. Teach him tawheed, so that he will know that Allah is the only one worthy of being worshipped. And committing shirk is the greatest form of injustice a servant of Allah can ever commit in this earth. So that's why Luqman started by telling his child the gravity of shirk. Any other sin being committed by a servant of Allah is not up to shirk. But if he is guilty of committing shirk, then he is finished right from this world before the hereafter. Luqman emphasized that inna shirka la dhulmun adhim, certainly shirk, associating partner unto Allah the Most High, is a great form of injustice. Allah creates you, He provides you with everything, He did everything for you, and then you come and say, yes, Allah deserves to be worshipped, so object also deserves to be worshipped. Or sometimes you even take away the worship totally from Allah subhanahu wa ta'ala away to another object. So if you want to see the most unjust person on the surface of this earth, go and identify someone who is associating partner unto Allah the Most High. So if you as a father, you won't be free from Allah's punishment in the day of Qiyamah, then make sure that you do not compromise on the issue of training your children. You should not compromise. It's a no-go area. You must discharge this responsibility in order to be saved before Allah the Most High. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Wadda abinda ake bukata ga musulmi na kwarai musamman yara amai mustar baya akai tun suna kanana kadai ta Allah. To abu na biyu, haƙin iyaye. Allah ta'ala ce wa wasaina al-insana, hakika mun yi wasici, wasiya zuwa ga dan adam ga baki ɗayan su, biwalidaihi, wato zuwa ga iyaye. Dan adam ya san matsayin iyayensa su biyu din nan, ya kyautata musu, ya girmama su, ya taimaka musu, ya musu hidima duk abin da suke bukata. Matuƙar ba Allah ne haramta abin ba a yi musu, ko ba musulmai ne ba, ko Yahudawa ne, ko Kiristawa ne, ko ma waye su, ko gumaka suke bautawa, suna da haƙƙin a kyautata musu.
akula da su a wannan zamanin a ce kai musu gida ka saya musu abun hawa ka saya musu abinci ka yi musu sutura duk wayannan kai musu kuma kai musu mafi tsada mafi bukatuwa gare su kuma wannan kamar yadda ambata ko ba sa sallah to bare uwa uba idan musulmai ne to sai Allah ta'ala yace hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin kamar Allah ta'ala yana cewa ne su wayannan iyayen su ne fa sanadiyan zuwa mutum duniya da uba da uwa amma saboda daraja na uwa da girmanta da ɗawainiyanta sai Allah ya ware ta daban yana bayani ɗawainin da ta yi wadda namiji bai ba matsayin uwa a wajen mutum ta bi na uba shi sai Allah ta'ala ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinta wahala kan wahala wasu idan ta ɗauki cikin wata uku na farko za ka samu tana cikin laulayi da rashin lafiya daban-daban amai ko hana jini abin ce ginshe ta ba ta so wani lokaci sai dai ruwa sai abin da ba za a rasa ba saboda daidaituwan wannan mahaifan nata da wannan jaririn da ke ciki sabo wanda a lokacin yana gudan mani har ya koma gudan jini har ya koma tsoka har ya koma har yanzu ya zama to dan adam duk a cikin ta dan adam a cikin dan adam wani abun sai dai Allah ta'ala kawai har kuma abu a hura mai rai yana cikin mahaifinsa da iskansa da abincinsa da abin shansa duk a cikin ta Allah ta'ala ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wahala kan wahala wasu kuma farkon ba wahala daga baya idan cikin ya tsayu shine wahala wasu kuma ga baki ɗaya in ta ciki har ta sauki abin da ke cikin tana cikin wahala to uwa uba wajen fitan yaron wajen haihuwa shi ma wahala idan ya fito duniya yana jariri bai san kowa ba sai uwar shi ma wahala shayar da shi goya shi wanke ƙazantarsa duka ba mai yi idan ba ita ba shi ma wahala kan wahala idan ya soma fidda haƙuri yana ciwo daban-daban wahala kan wahala in ya soma rarrafe ya taɓa wannan ya karya wancan ya ɓata wannan duka shi ma wahala idan ya soma tafiya shi ma wahala idan ya soma wayo yana iya fita maƙwabta shi ma wahala duka akan ta wahanan ala wahanin a lokacin shi bai san komai ba amma saboda rigiman ɗan adam in ya girma sai ya nemi wulaƙanta ta hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin shi sa ƙur'ani littafi ne na rayuwa gaba ɗaya na komai yana cikinsa shi sa ko ba musulmi ba ne karanta mar wannan aya ka gaya mai matsayin uwa to dole hankalinsa ya dawo jikinsa ko na bai da littafin ba ya san wannan lamari haka yake babu ƙarya a ci Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa fisalu fi amai sa'annan kuma yayansa tsawon shekara biyu wannan ba yana nufin dole sai yaro ya sha nonon shekara biyu ba ana iya yaye yaro yana shekara ɗaya ana iya yaye shi yana shekara ɗaya da rabi ana iya barin shi sha nono tsawon shekara biyu wata 24 a shari'ar musulunci kuma a da larabawan makka sukan kai yaransu yaye a shayarwa ƙauye saboda yaro wanda ya girma a ƙauye tun a lokacin ba yanzu ma ya fi lafiya saboda yanayi na iskan wajen ya fi lafiya saboda irin dangogin abincin da zai ci na kai tsaye ya fi lafiya za ka laraba su kan kai 'ya'yansu kawai a je a wato ainihin a reme su har ma idan sun girma a sa su kiwo a sa su noma duka a kawai sun fi samun wato ainihin kasancewa maza da gaske ba irin wanda ke tsoron matarsa ba
irin tarbiyyar da za a mai rashin tsoro ne shiga nan da nan galibi a birni ba a samu bale ma birnin mu na wannan zamanin yana cike da hayaki daban-daban hayakin tafi-tafi hayakin abubuwan hawa hayakin shaye-shaye ma barkin za a ƙauyen ma ana sha wasu abubuwan ma da ake sha yanzu ba sai na hayaki ba hashar dama ana shan sa yanzu da so kawai to waɗannan abubuwan da suke sa ƙauye ya fi birni suna da yawa shayarwa shekara biyu kisa a shari'ar musulunci Allah ta'ala ya ce walwalidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rida'a a musulunci shayarwa shekara biyu ne iyaye suna shayar da 'ya'yansu shekara biyu iyaye mata suna shayar da 'ya'yansu shekara biyu ga wacce take son ta cika cikakken shayarwa kaga ai batu daga baya yazo yana cewa ai shayarwa ana ta kan bi ko ina shayarwa saboda yaron da aka shayar da shi in sha nonon mahaifinsa ya fi ƙarfi ya fi kuma ƙwaƙwalwa mai ƙarfi ya fi cikakken lafiya a lokacin domin babu abincin da ya dace da shi a lokacin kamar mamar mahaifinsa nono domin akwai sinadarai ga baki da wanda yake bukata wanda Allah ta'ala ya riga ya kimtsa mashi a nonon mahaifinsa ta duk da mu a shari'ar musulunci ba a hana uwa ta shayar da yaro kuma ta ba shi ruwan sha ba yadda turawa ne wanda za a ce nono zalla kawai a duk da a nononta akwai ruwan amma in aka buƙaci a ba shi ruwa ko saboda tsananin yanayi da zafin yanayi da ranar yanayi misali ko yaro ya girma a Maiduguri ko a Sokoto ana tsananin zafi a ce nono kaɗai za a ba shi ba gaskiya ba ne kuma shari'a za a ba shi nono in ya buƙaci ruwa ko gwargwaro za a ba shi amma za a shayar da shi tsawon shekara biyu idan ana so a cikin shayarwa wannan shi ke kuma ba da daman kamar yadda magabatanmu suka bari cewa ciki ana iya haifan ciki ya yahu ba tare da samun tangarɗa ba bayan wata shida domin Allah ta'ala ya ce muhammadu wa fisaluhu talatun shahara da ɗaukan cikin da saukarwa wata talatin shi sa magabatanmu suka ce to idan har ɗaukan cikin da saukarwa wata talatin shi kuma ƙur'ani ya ce shayarwa wata 24 in ka kwashe wannan cikin wancan zai saura wata 6 so da haka macen da ta yi aure idan ta haihu bayan wata 6 kar a tuhume ta cewa ɗan zina ne ko da na'urar bature bai kai wani ba shari'ar mu ta yarda amma duk abin da ya kasa wata 6 to akwai matsala duk da su a bincike na yanzu ban san ko an yi wani sabo ba da al'adance shine wata 7 zuwa 9 amma a shari'ar musulunci bisa salafu salih ana iya haifan yaro bayan wata 6 bisa wa'innan ayoyi guda 2 haka manyan magabata suka wato ainihin bayyana shi sa mu muna da tsarin mutukiki bature ba zai nuna mana samun al'amari ko da na'uransa ko babu tunan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai masu yawa sahabbansa sun yi bayanai masu yawa magabatan mu sun yi bayanai masu yawa akan zamantakewa da tarbiyya da aure Allah ta'ala ce anishkuru li to ka gode min domin Allah ta'ala shi ya halicce mu saboda ku godiya ya zuwa ga Allah shi ne na farko anishkuru li domin waɗannan iyayen da suka yi wannan ɗawainiyar Allah ya halicce su saka duk in abin da za ka yi sai ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala ka gode ma Allah waliwalidayka kaga ana bayanin kowa sai aka dawo kan dukkan su biyu domin ita karan kanta ba ta samun daman ɗaukan cikin da saukar da shi sai da uba to da haka mace ba ta iya cewa to ai dan na ɗauki cikin kaza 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 a to idan ba shi ba ai ba za a samu yaron ba sa'an nan shi aka ɗora mai ɗawainiya na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da kulawa kiwon lafiya duka yana kan uba mu a musulunci kowa da aikinsa shi bature shi ne kowa ya yi aikin kowa da wanda ka iya da wanda ka iya shi bature ta fita ta nemi abinci shi ma ya fita kowa ya nemi nashi kaga an ɗora mata ƙarin aiki ka taɓa ganin namiji da ciki da yanzu masallacin nan wani namiji zai zo da ciki ciki da gaskiya ba kewa ba waɗansu gudu nasu bare a ce gashi nan zai shiga lebo yana so ya haihu a tashi hankali
to Allah sai raba su ga aikin su mai wahala shi kuma ya fita waje ya nemo amma in ta kama ta yi aiki to ta yi aikin da ya dace da kasancewar ta mace kana ganta a sama tana bar kwano ta zama kafinta bai dace da ita amma shi Bature sai ce komai kai za ta iya abin ta kai ce su ake koyi shi yasa gidajen ke ta barewa kai ka fita karfe 7 na safe ita tun karfe 6 ta fita to tana aiki a banki idan ba ta je da wuri ba za a kore ta kai ka shiga mai kyau ka fita ka sa babbar riga ka sa zanna da an ganka mutum mai mutunci ka sa sketi ta bar gashin ta gure to a gida zai gyara kuma duk kun bar yaran a gida kun bari mu mai lelo mai ranar ku ba ta sallah sannan ku ce yaran nan za su tashi wuri yayi ai ƙarya ku wajen dawowa ma yaran sun riga dawowa ba wanda ya dawo a cikin ita ba ta nan Allah ya san wake to saka shi Bature shi duniya kawai ya sani bai da lahira saka bai da tsari mai kyau na gida shi yasa gidan Bature a rushe yake a rushe yake da to Allah ta'ala sai ce ai mai godiya kuma kazalika yawa iyaye ilayyal masir wajena za ku dawo idan ba ku kula da iyayenku ba ma'ana kenan za ku dawo zan ba ku labari idan ba ku dauki dauyen iyayenku ba wajena za ku dawo zan ba da labari labarin ko shine wanda ya kwarai ya samu kwarai wanda ya aikata wato abin da ba daidai ba abin da dora mana amana to ga ba daidai ba shi ma Allah ta'ala ya sa mu daidai after admonishing his child on the rights of Allah the Most High, now comes the right of the most important personalities to you in this world. These are one's parents. Allah says, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. And we command, we admonish al-insan, man, concerning his parents, that he should be kind to them. A clear reason that can be understood by everyone that calls for your kindness towards your parents is حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ. His mother took him in her womb, وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ, weakness upon weakness, up to the period of 9 months. Sickness, vomiting, swelling of this, she cannot eat, she cannot drink, she cannot sleep well, she does not have appetite in her mouth. Every day, today's trouble is different from next tomorrow's trouble, every day. Especially if it happens to be her first experience. And the first 3 months of the pregnancy, if you do not know, you will believe that she is possessed, meaning she is affected by genes. Because if you see this one today, tomorrow you see another thing, after within a few minutes you see another thing. Just like someone affected by genes. It is not gene that has affected her, it is you who has affected her. You are there in her womb. And among the two parents, Allah the Most High starts with the mother, because her own right or her own position as far as children are concerned is greater than that of a father. Therefore, one must be kind to both parents, especially the mother. She suffered a lot in taking you, and then when she comes to the period of labor, then she has submitted herself either to die as a result, or if Allah subhanahu wa ta'ala see her through, then she will give birth until she will continue to be happy. So many mothers have died in the course of giving birth to their children. Now it is this child who followed these processes in his mother's womb, then when he comes to this world, then he disobeyed the mother, he disobeyed the father.
what that child is going to tell Allah subhanahu wa ta'ala for neglecting, for relegating this great responsibility towards the best personalities to him in this world. حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَمَيْنٍ. And his weaning period, she took period of breastfeeding him في عَمَيْن within 2 years, 2 full years, from one trouble to another. Every stage of human growth, it comes along with the different forms of trouble. After giving birth, breastfeeding is another trouble. You continue to feast, you shade, she washes, she doesn't care. She doesn't feel anything. She's even happy. But by the time you grow and become something important, then she's the first person that you will misbehave against. Saluhu fi amain, his weaning period took up to the period of 2 years. Just as Allah subhanahu wa ta'ala said in another verse, وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَا أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ. Walidatu, mothers, يُرْضِعْنَا أَوْلَادَهُنَّ, should breastfeed their children, حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ, 2 full years. This is the maximum. No compulsory that she must breastfeed up to the period of 2 years, but that is the maximum. And in another verse, Allah the Most High combined the period of pregnancy and the period of the of weaning and breastfeeding and making it 30 months. Allah the Most High says, wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna shahra. The period of his, that is human's hamd, human pregnancy, after the period of weaning, takes the period of 30 months. So scholars from these two verses deduce the minimum period or the minimum span of pregnancy. If you struck hawlain, 24 months, from talathuna shahara, 30 months, you are left with how many months? You are left with 6 months. Therefore, if one marry a lady, then within 6 months she give birth, that child belongs to him. And that child will be attributed, has been attributed to him by the Islamic law. There is no way he can deny that child if his wife give birth within the period of 6 months from the day they marry or from the day she packed to his house to the time she gave birth, that child belongs to him, he must be attributed to him. But anything short of that, then she should find who is the father of that child. So, وَفِصَالُهُ فِي أَمَيْنِ أَنِشْكُرْ لِي وَالْوَالِدَيْكَ. Allah says, you should be grateful unto me, وَالْوَالِدَيْكَ, and your both parents. After addressing mother and mentioning to children how important she is, how much she suffered in taking you in her womb, giving birth unto you, and also training, breastfeeding, to the time you start crawling, it's another new trouble. To the time when you start walking, it's another new trouble. To the time every stage of human's life or human development is fresh and new trouble against or to his father and mother, especially the mother. By the time he starts crawling or walking, any glass that serves as decoration in that house, its name is broken. He will break this, break that. This is where his mother kept this, he will dislocate, he will give it another location. If he succeeded, that he did not break it. All these are things that Allah subhanahu wa ta'ala is calling our attention to recognize. So any person who endures this trouble from you deserves your respect without even being told. If at all you are sensible, if at all you know what you are doing, if at all you are not mad. Now Allah says, anishkurli wali walidayk, then you should be grateful unto me
first of all, by recognizing my own right as the only deity worthy of being worshipped, and then you recognize the position of your parents as the most important personalities to you, who suffered more than any other person for your well-being. They forfeited, and they are still forfeiting, their pleasure, everything for your own benefit. So how are you going to reward these people? There's nothing you can do to equally reward them with the suffering they do, except that, anishkurli, show gratitude to me. Be grateful to your parents. Be kind to them, both father and mother, because each of them has specific responsibility which, if not discharged towards you, then you are going to be something else. If your mother did not endure this trouble we have mentioned, who are you going to be? If your father now did not play his own role in bringing you up, you will not even come to this world, because mother alone cannot give birth to a child. So it is when they come together, then they bring you to this world. And then when you come to this world, even before coming, each of them has specific responsibility that must be played towards you. If any of them is short in discharging that responsibility towards you, then you are a sorry person. Your father is in charge of provision. He provides for the family. He goes out, he works, he tired, he takes the responsibility of feeding, clothing, medical bills, school fees, and everything. This is the responsibility of the father. If the father fails, then the house will be another thing. It is the mother that will go out, relegating the issue of your training. Then the children will be another thing else. That's why Allah subhanahu wa ta'ala, in his wisdom, gives everyone his responsibility, and it is when each one takes care of his responsibility that things will go well. But in a situation whereby you say no, she should go out and struggle, just as you are going out to struggle, then there is no way you can raise a righteous family. Because as she is there in the house, she is not there for nothing. She is not there idle. She is discharging a responsibility that nobody can discharge except she as the mother, training the children. She prepares them to the school. Before they come, she prepares their food. When they come back, they take off their clothes, she washes the clothes, she gives them food, she makes them to sleep, she did this, she takes care of them. So by the time she comes back, the mother is also a working class. She goes out even earlier than the father. His own schedule in the office starts from 8, therefore he can stay up to 7:30. But maybe she's working in a bank or any of these financial institutions, she goes out as early as 6 or even before 6. When does she normally close? She closes after Maghrib. Sometimes because of reconciliation. If she did not reconcile, she will stay up to midnight, because she must reconcile her account. So tell me how children produced by this couple will be well trained as Allah subhanahu wa ta'ala wanted. But this is the order of the day. You did not see anything wrong in it. She did not see anything wrong in it. Therefore, who takes care of the children? They are at the mercy of the house help. And unfortunately, most of the house help we bring into our houses are non-Muslims. What does she have? It is what she has that she will give them. It is only what you have that you give. If they are crying, she will try and pet them. It is their church song that she will sing in order to pet the child to keep quiet. If anything happened of surprise, instead of her to say Subhanallah, she does not know Subhanallah. She will say Jesus Christ. Say praise the Lord. She say Hallelujah. Before you know, your child learns Hallelujah more than Subhanallah.
So what are you going to tell Allah subhanahu wa ta'ala for raising this type of family? And it is what they learn in that stage of life that is will influence their future life. So now they are under, they are at the mercy of the household. And ishkur li wal walidayk. Allah says you should praise me. You should recognize this favor of mine and then praise your walidayn, your two parents. Ilay al masir, unto me is the final destination. No matter how much you spend of lifespan in this world, in the end, you are going to die. If you die, you are going back to Allah the Most High. And it is then Allah the Most High will give you a recompense of what you did, of either misbehavior towards Allah subhanahu wa ta'ala by committing shirk, or disobeying your parents by refusing to recognize their position, let alone giving them or respecting them or registering your gratitude and showing kindness to them. Allah says, Ilay al-Masir, unto me is your final destination. You will come back to me and you will take your proper and due recompense. وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِهِمَا وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِهِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُضِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. الله تعالى شو إن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما. إذا سكت أنا أنت جاية دكاي أكن شو هاد وندا الله تكيم بوتاك يشرك كينا. سبحان كرنتر وندا Lukmana ya waɗansa alayhi salatu wassalam idan suka matsa suka tsananta cewa lalle kai shirka da Allah ka da Allah da wani na abinda baka da ilmin sa wala tuti'huma karka musu biyya ta haka kenan Allah ta'ala ya faɗi inda ba za a musu biyya ba duk lokacin da suka kira dan su cewa ya zo yayi shirka to ba biyya ya inganta cewa la ta'ata li mahlukin fi ma'siyati al-khaliq babu wato ainihin biyayya ga duk wani abun halitta domin saba wa mahalicci Allah tabaraka wa ta'ala ko waye shi duk lokacin da wani kiraye ka ko iyaye ko wani babba ko wani mai fadi aji cewa ka saba wa Allah to babu wannan biyayya Allah shi za a bi a nan ba za a bi wanda ya kira ya zuwa kasa ko da iyaye ne to sai dai ko sai mutum ya san hikimar da zai yi da gaya musu cewa ba zai yi ba ba tare da kuma cin zarafin su ba domin idan suka umarce kai wani abin da ba daidai ba cikin lumana cikin biyayya za ka ce musu a wannan ba zai yi ba amma ba zagi ko duka ko la'anta ko rashin hankali ko rashin kunya ba iya abinda suka ce a yin nan shi kadai za a tsaya ba za a yi ba za su gane cewa ba ana so ne a walakanta su ba ana so ne a nuna musu wannan ba haƙƙin su ba ne haƙƙi ne na Allah tabaraka wa ta'ala wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa ka zauna tare da su a duniya ka abotan su abotan abogantaka tsakaninka da su zamantakewanka tsakaninka da su alaƙarka tsakaninka da su ya zamanto mai kyau zaman da kai da su ya zamanto zamantakewa ne mai kyau ba zama na yi musu rashin kunya ba zama na wato ainihin zagin su ba zama na raina su ba duk abin da ka zama a duniya su ne sani saboda haka zaman da za ka yi da su to ya zamanto zama wanda yake akwai mutunci akwai girmamawa
duk wani abin da ake cewa girmamawa kai musu duk kuma abin da ake ce wannan lamari bai dace ba to kar a same ka kana yi musu ko magana za ka yi kar ka dora murya ka daga muryar ka akan muryar su kar ka ce musu uffin kai koda su sun saba maka sun malefi to kai ka bi su a sannu kar ka ce dan sun malefi to kai ma bar ka musu laifi a malefi ba amma yanzu ba ma mai musu laifi ba ba ma saba musu ba kai yanzu ana samun ƴaƴan da suke sanadiyar mutuwar iyayensu wani bawan Allah kafin a kashe shi bai fuyi sati uku ba da zuwan sa ba masallacin nan shi angwannin Abuja mutum ne mai yawan son zuwa masallaci ko da yaushe na masallaci musamman sallan asuba ba a rasa shi a masallaci sai dai ya yi tafiya Allah da ikonsa a ranar sai ba a gan shi a masallaci ba da asuba sai aka ce ko ya yi tafiya ne wani suka ce a bai tafiya ba to ya aka yi bai zo masallaci ba akwai mamaki sai aka ce a bi sawu a je gidansa sai gagawansa nan tsakanin masallaci da gidansa waye kashe shi yan ta'adda sun kashe shi kuma cikin wanda suka kashe shi akwai ɗansa a ciki to kaga ba ma kyautata musu ba yanzu an kai zamanin da har ana samun ɗa a haɗa kai da shi a kashe uwansa saboda me saboda kuɗi saboda duniya to wannan me zai gaya wa Allah gobe kiyama wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa kai zamantakewa na girmamawa da amintawa da ɗaukakawa tsakaninka da iyaye shi yasa bala'i daban-daban ke afkan mana saboda manya-manyan zunubai wanda bai kamata a ce an samu musulmi ba kai bai kamata a samu ba wanda ba musulmi ba ya aikata bari a ce musulmi saboda duniya Allah ta'ala ce wattabi sabila man anaba ilayhi ka bi tafarkin wa'adda suka karkata zuwa gare ni mafi yawancin malaman tafsiri suka ce anaba ka bi tafarkin masu tuba masu yawan tuba masu yawan karkata komawa zuwa ga Allah tabaraka wata kai ma ka zamanto ana samun ka cikin masu yawan tuba wattabi sabili man anaba ilayhi ka bi tafarkin nan mai kyakken tafarki tabarki wanda yake shine bai da shirka a cikinsa kuma wa'anda suke yawan tuba kai ma ka zanto cikin masu yawan tuba kuma ilayya marji'ukum dukkaninku za ku dawo waje na inji Allah tabaraka wa ta'ala bayan haka za ku dawo waje na kuma dole mutum ya koma duk wanda ya zo sai ya koma wanda yake ma ta wancan ba zai koma ƙarya yake me yasa ya zo me yasa aka same shi a duniya ai abin da ya kawo shi ikon da ya kawo shi duniya da ba bai san komai ba bai san ma ya zauna a cikin mahaifiyarsa ba bai san ya yi rarrafe ba bai san ya yi wahal da mahaifiyarsa ba sai dai an gaya mashi to yadda ya zo din nan haka nan zai koma ba ya da zaɓi ta yi nan da shekara ɗari masallacin nan ba kowa cikin wanda suke zuwa yanzu sai dai waɗansu ko mutum ya shirya ko mutum bai shi yasa Allah ta'ala ce summa ilayya marji'ukum sa'an nan dukkaninku da kudin da iyayen da kowa za ku dawo waje na ji amata to idan an dafa shi kenan a Allah ta'ala ce fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna zan ba ku labari daki daki dai bayan dai duk abin da kuka aikata na ba ku labari shi wasu za a ba su labari ne mai kyau Allah ya sa mana cikin su sai a ce sai aljanna wasu kuma za a ba su labarin miyagun ayyukansu su kuma a hangara su wuta Allah ya sa ba mu ta hangarsu.